Wannan namba a kashe take, ka kira bayan sati biyu. Duk abin da kika yi garan ba zai dame ni ba, in dai akan ƙaunar ki ne ni ba ni da zuciya. Zan sai sarƙar gwal in ɗaura auyenki, kuma zan bar shan kofi don kallon kyawunki. Zan sai sarƙar gwal in ɗaura auyenki, kuma zan bar shan kofi don kallon kyawunki. Akan ƙaunar ki ni dai na sani ba zan yi asara ba. Abin da kika yi garan ba zai dame ni ba, in dai akan ƙaunar ki ne ni ba ni da zuciya. Duk abin da kika yi garan ba zai dame ni ba, in dai akan ƙaunar ki ne ni ba ni da zuciya. San ki shi ne ya dace ki so, karki watsar da ni tun da dai na iso. Duk ɗabi'u da halin ki ai zana so, zan fahimce ki daidai da yakin ka zo. Zan ringa saka ki cikin shauki, zan baki zumar so mai zaki, mai zaki, mai zaki, mai zaki. Akan ƙaunar ki ni dai na sani ba zan yi asara ba.